ƙarya ne. Ai ko dole ya zama yau sai ya bani haƙi. Zai raka da Allah. Ai ba zai yi ba. Shi ke nan ni an mai da ni sai kare kawai kara. Ƙarya ne billahi. Kawai ka bari inda malam hudu ne. Ni da ba na gan shi a wani abun da zan fari da Allah. Wuce. Yau za a yi ta takara. Kai mutumin banza ne. Dai billahi lazi kai dai mutumin banza ne. Ba kwaya jin ka. Billahi lazi kai dai mutumin banza ne. Wai me wai? Kai kudi na wanda aka ce ka ban na gado na babana wanda ya lokacin da zai rasu yace in na girma ne hankali ka ban. Ka ji ko dama na faɗa ma baya billahi lazi kai mutumin banza ne kai. Kurma ne fa. Wai baya ji kai hakuri gashi nan kenan ma magana. Wai me haka Allah. Ba sai da suke ba.